ku ziyarci arewa media mana subscribe na alamar sanarwa. Ahmed Datta, fito ga sabuwar budurwar da ne fa ta zo ku gaisa fa. Ayo. Ke ce ta farko, ke ce ta karshen babi. Kamar yanzu ta farko, ya za ka yi mun haka? Naji, yanzu zan bar ma ita, amma sai ka gaya min me za ka yi zama a kanta. Na zama kamar wani Kurma? To ke karki sake ke duk sha abin sha ma da shi, in ma kin sha abin sha da shi karki da ki kalla cikin idansa. To Ahmed Lata zan baka shawara karka biyo kyawun yan matan nan da ka gansu suna da aibi. To na ji duk ba wannan ba ma, yanzu idan tana so ka zama uban yayanta fa. To a tunaninka me yake sa karko? kulawa take sa garko. To yanzu me kake so a yi muku? Ai bai ko.